ya samu, ji Jaruma Ummi. Ku biyo mu a tashar mu ta Kukan Arewa TV domin samun cikakkun labaran. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar liking ga wannan bidiyon. Ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun ayyukan mu da zarar mun dora. Mun gode. To masu kallo, a yau ne shahararriyar jaruman nan ta Kano, Jaruma Ummi, wadda tauraruwar ta ce yanzu haka take haskawa masana'antar ta Kano ga duniya baki daya, ta samu kyautar wata mota daga hannun wani sanata a nan Arewa. Jaruma Ummi idan ba ku manta ba masu kallo, a baya-bayan nan ne shahararriyar jaruman nan ko kuma mu ce mawaƙin siyasa Dauda Abdullahi Kyautar ya ba wa jarumar kyautar wata mota kira Anaconda ashkala. Jaruma Ummi tana samun kyaututtuka da dama daga hannun manya-manyan mutane ko mu ce 'yan siyasa, kai har da ma jaruman Kano din baki daya. Idan ba ku manta ba masu kallo, a 'yan watannin baya ne Jaruma Ummi suka samu matsala da ubangidanta ko mu ce wanda mutane suke masu kallon ubangidanta, jarumi Adam Izango, inda ta baro wajen shi. Tun bayan da Jaruma Ummi ta baro wajen jarumi Adam Izango ta fara samun kyaututtuka da dama. Ku danna mana subscribe a tashar mu ta Kukan Arewa TV, ku taɓa mana alamar liking ga wannan bidiyon. Mun gode.